Manaja Umar Kadafur riki gudu sa gudu kuma gauta Deputy Governor na Borno wanda yake aiki da gaske mun gamsu da ayyukan ka kai ba dama ga kake ba ya an ka san aiki Kadafur kowa ya shaida a Borno Manaja Umar Kadafur office din bashi motsi sai da ka zo deputy ka zauno Deputy Governor na Borno Shi yasa wasu ke adawa su danna kai kuma kaki danno Manaja Umar Kadafur in su safi suke to Kadafur kai ka rike ramba Manaja Umar Kadafur ki gudu sa gudu kuma gauta Deputy Governor na Borno wanda yake aiki da gaske mun gamsu da ayyukan ka kai ba dama ga kake ya au manaja ba wasa su gane fa kai din ma namijin ka dani Manaja Umar Kadafur kura ba ta ci kura ba su ma dai sun san hakan ne Deputy Governor na Borno rai ne ba za ka jura ba kai tsaye kake suna zaune Manaja Umar Kadafur Manaja Umar Kadafur